In aka haɗa hilaye 15 za a iya gidan shago guda? Yawa. Injiniya. Ah, me Ya ne? alhamdulillah. Lahiya. Na kashe kwana biyu. Alhaji na ta neman ka bai ganka ba. Wallahi ka san aiki yayi yawa. Wallahi dama wata kwangila ce zai baka. Nace kuma gashi kwana biyu mu haɗu da kai bara kana ma faɗa maka. To gani yanzu. To mu je in gwada maka gurin. A shirye kake? A shirye kai da gudu shirye. Mu je kawai lafiya lau. To shikenan. Yawa mu je. Ko ka manta wani abu ne? Lahi daidai nake mu je lissahi nake. Yawa. Yawa injiniya. Kaga filin da nake ma magana. Kaga dai fili ne mai kyau. Sai da shi za a yi? Amma me mutane sun zo suna kan zuba shara sun cika shi da shara. Yanzu ni naji Alhaji ya ce da neman da yake maka ya zo ya nuna ma gurin nan. Shi abin da yake so filin jirgi yake so a mai da shi ka gane? Har ma filin jirgi yake so a masa gurin. Ya ce dai ka auna sosai ka gani ina ganin bayan an yi filin jirgi ana dan raga wani space can guraren saboda a sa irin danjojin nan ka san harkatar da zamani sai da kyale-kyale. Ya auna shi da kyau ka gani. Lalle auna shi da kyau kaga da tsaron nan da ake zubarwa yanzu aka yi filin jirgi kaga wani abu zai dinga shiga asusun Alhaji ko ba haka ba kaga ya fi zaman shi haka da bola da komai auna shi da kyau zagaya shi da kyau ka gani ina sa ran ya ce a raga tsaya ka ce menene za a yi? filin jirgi na zamani amma duk da haka ya ce can za a dan samu wani space a yi irin kwalle na zamani da danjoji da komai ka san dai harka ta zamani sai da kyale-kyale mana duba da kyau injiniya amma gurin nan zai za a filin jirgi nan za a auna shi a filin jirgi kuma na zamani har ma za a raga space can ka ji me nace maka ba da wannan sharan da ake zubawa in aka yi filin jirgin abin zai fi kaga an rage dauka cikin anguwa jirgi zai rika sauka gurin kuma har ma a samu dan shafura gurin nan a dan fidda kaga da wannan bola in aka ci an yi filin jirgin wani abu zai dinga shigowa a asusun Alhaji amma yana da kyau kai nazari ka gani kenan yanzu abinda muka da kai sai in faɗa masa kenan sai mu ga yaushe ya kamata a fara kawo ma kayan aikin ka fara aikin ka je ka faɗa masa idan na san zaka iya je ka faɗa na san injin me zaka iya okay to haka kenan yanzu yana muka da shi sai in kira ka ko kuma kai zaka yi mun magana abinda za zan ma duka filin jirgi ku ba mahaukata bane idan kai mahaukaci wai ni an mahaukaci wai ko shi ko Alhaji filin jirgi wani irin jirgi ko jirgin wasan yara yake nufi kai